بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يبود وديعة الله سبحانه وتعالى بيساك هدامو أولا يمتي نا لتنين شاتقس قوة الرجب شكرتا dubu 1437 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina, wanda kuma shine 25 ga watan hudu a shekara ta 2016 a lissafin miladiya. Za mu tashi yau a darasin mu na 23 a karatun da muke na littafin Fadlul Islam na Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, hade da sharhin sa na jikansa Malam Salih Ali Sheikh. Makon da ya gabata mun karanta abinda malam ya gaya mana mai tsawo da ya rubuta dangane da abinda ya shafi maganar ta'aliki a hadisi, saboda ya nemi mana sharhi ne gurgudan abinda malam ya ambata. Tunda malam ya ambata mana cewa al-Imam al-Bukhari ya rawaito har yanzu ta'aliqan, wannan shi ya jawo ma'anar me ake nufi da ta'aliqin, ya ji mana darasin da ya gabata duka akan abin da ya shafi a maganganu na mustalahul hadith, akan su muka tsaya. Za mu tashi yau a gundarin sharhin shi kansa hadithi ne. Wani hadithi ne? Shi ne faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, ahabbu dini ila Allah alhanifiyatu as-samha. Ahabbu dini ila Allah alhanifiyatu samha. To shi da malam, to bismillah, malam ka dai ba karanta ba ko mun karanta? To ya dama mun karanta matanin dama ko tayi. Malam yake cewa qala ahabbu dini ila Allah alhanifiyatu samha. Mafi soyuwar addini a wurin Allah shine alhanifiya, abinda ya dace da daidai kuma ya tsaya akan abinda yake shine sunna, ya karkata daga ƙarya zuwa gaskiya, ya tsaya akan gaskiya, ya yi watsi da dukkan abinda ba gaskiya ba, shine duk abinda da ake nufi da alhanifiya. As-samha, abu mai sauki, mai rangwame, mai afuwa, mai wato sauƙaƙawa. To yau ma matsalar da za mu ji dai ƙila ita za ta cinye mana lokaci, duk dai ba a zo kan alhanifiyatu samha ɗin ba, matsala ce ta larabci. Yau kuma za mu shiga ta nahawu da suke da alaƙa da mai ake nufi da ahabbuddini ɗin. Sai ce ahabbuddini, addini huna mal maqsudu bihi. Na farko mai ake nufi da addini ɗin anan? Kowa dai ya san an ce addini addini. To amma a wannan siyaƙin, a wannan hadisin, mai ake nufi da addini? Sai ce addini huna mal maqsudu bihi, mai ake nufi da addini anan? Ya ce alwajhul awwal, yana da ma'anoni guda biyu. Fuskar farko da ya kamata wajen tanawulin wannan matsalar musanta shi ne, halil alifu wallamu fihi liljinsi, shin alif da lam ta cikin addinu? Ai, akwai alif da lam ko, sannan sai dalun, sai ya'un, sai nun. Inda lafazin asali dalun din ne da ya'un da nun shi ne asalin kalmar, to amma an sa alifun da lamun a ciki. Ahabbuddini,
to wannan alif da lam din ta jinsi sai ta jinsi ce ko ko ba ta jinsi ba to wannan magana ce ta larabci wadanda suka karanta nahwu za su fahimta ta alif da lam da ake samu a kalmomin larabci zaka yi kasa su kashi biyu din ulallan kashi ba rikici ba sai an zulfafa da yawa ba akwai alif da lam da ake sawa a jikin kalma dan ta yi nuni zuwa ga jinsi akwai kuma alif da lam da ake sawa domin ta'rifi wanda a ce abu ma'rifa ne ma'rifan lil ahad al ahad din shi ma su kasa shi kashi al ahad adh-dhihni ko al ahad adh-dhikri duwannan dai alitafan nahwu daliban nahwu sun san shi ba zan shiga wannan din ba mai zurfin tunda ba nahwu muke yi ba iya dai abin da ya shafi mai ake nufi da jinsin da ahadin shi kawai zamu magana akan sa in an ce jinsi abin alifun da lamun da take shiga cikin suna dan ta nuna abin da ake nufi da shi gungun abubuwa da yawa jinsin su kamar ai yanzu a sunan dan adam ya sunansa da larabci insan ko insan an ce an sa masa suna insan ne saboda mantuwarsa shi yasa ake ce masa insan mai mantuwa to da larabci ana cewa mutum insan idan ka sa alif da lam aka ce al insanu to ba sunan wani bane ba mallan garba bane ba mallan dalladi bane amma menene duk dan adam ya shiga ciki to wannan shi ake ce ma al din ta jinsi ya ayyuhal insanu in aka ce ya ayyuhal insanu kaga nan ba wani kun ga dai mufradi ne ko ba sunan ba jam'i bane da ya kunshi sunayen mutane daban-daban mufradi ne in an ce mufradi ana nufin singular abinda ke nuna kwaya daya to abinda ke nuna kwaya daya in aka sa masa alifun da lam wanda a turanci shi ake ce mai definite article yawa in aka sa masa alifun da lam shine ake kira in yana nuni ne zuwa ga abinda zai fidda shi daga nakara zuwa ga ta'rifi sai a ce wannan ta ma'rifa ce ta ma'rifar wani abu da ka riga ka san shi wanda in an ambace shi kowa ya sani ko saboda an taba ambatansa ko kuma saboda sananne ne a kwakwalen mutane shine al ahad adh-dhihni da al ahad adh-dhikri in kuwa ana so a nuna bambancin dayansa da kuma abin da yake ya kunshi kowa da kowa to alifun da lam din shi ake ce malil jinsi kamar wannan ta a jikin al insan ni an aka ce al insan ai ba sunan mutum daya bane daga cikin mu nan ko amma duk wani insan ya shiga ciki kowa ya shiga ciki to wannan shi ake nufi da jinsi to wannan maganar yanzu to misali mu ba da wancan misalin lil ahad da mun zo kanta ba sai mun tsaya ba idan ko misali ana so a yi maganar lil ahad amma kun gane wannan lil jinsi haka kuma idan misali kana so ka bada misalin da wasu abubuwan daban duk abin da yake nuni ba ga mutum ɗaya da sunansa ba ba tare da sai an maimaita da mutum da mutum da mutum da mutum amma kowane mutum ya shiga ciki in ka sa musu alifun da lam to shi ake nufi mun gane wani shi ne na lil jinsi yana nuna jinsin hayawan jinsin insan jinsin dabbobi jinsin tsuntsaye in dai ka sa alif da lam tana nufin wannan idan ku misali muna so mu yi magana akan wancan lil ahdi al ahd ma'ana abin da ka san shi laka ahdun sabiqun bihi ma'ana ana nufin ma'rifa ka san wani abu misali kamar ana zancen mutum a larabci za a ce jaa rajulun yas'alu anka wani mutum ya zo yana tambayar ina kake in ka ce rajulun ka sa masa tanwini ba a san shi ba ko wani mutum amma idan mutumin an san shi me za a ce jaa rajulu wannan mutumin nan da ya zo jiya to da zuma ya dawo kun gane bambanci yawa to wani shi ake ce ma al
da aka sa a cikin suna lil ahdi to sawa'un ahdin azzikiri ne ko kuwa azzihni kamar da dai suke ambatawa kun ga ai shi wannan al'in tana da bambanci da wancan ta jinsi inda kun gane asalin yau to yanzu wannan da annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi sai yace ahabbu dini ila Allah alhanifiyatu samha to ai kun ga dinin addini sai aka sa alifun da lamu sai zama an samu me ma'arifa to wannan ma'arifar ta jinsi ce ko kuwa waccan ce ta lil ahdi in muka bata kowace ma'ana in muka ce ta lil jinsi ce to ma'anar hadisin daban in muka ce ta ahdi ce ma'anar hadisin daban kun gane wannan to dalilin da yasa ya kawo wannan bahasin kenan yanzu a wannan matsala to sai yake cewa halil alifu wal lamu fihi ay fi kalimati ko fi lafzi dini lil jinsi ta jinsi ce ma'ana kenan in aka ce ta jinsi me ake nufi ahabbu dini shine sai ka fasara ka ce ahabbul adiyani domin addini anan ana nufin jinsi tunda ana nufin jinsi to zaka iya bashi ma'anar jam'i ko ma'ana a cikin addinai addinai daban-daban to wanda Allah ya fi so shine musulunci shine abin da ake in an ce lil jinsi ce yawa to sai ke cewa fa ya'ni fihi jami'al adiyan to yana nufin dukkan addinai ya'ni ahabbul adiyani ila Allah addini a cikin addinai gaba daya wanda Allah ya fi so shine alhanifiyatu as-samhatu allati hiya dinul islam wanda ita ce ko shine addinin musulunci wa dinu muhammadin muhammad ibn abdullahi alayhi salatu wassalam kuma shine addinin annabi muhammad sallallahu alayhi wasallam fa yashmalu hina idhin idha kanat al-alif wal lam lil jinsi dan haka idan kalmar nan ta alif ko kalmar da ta dauki alif da lam din nan a cikin wannan addini in jinsi ake nufi da ita fa yashmalu hina idhin to anan ya kunshi jami'al adiyani sabiqati ya kunshi dukkan addinan da suka gabata ma'ana kenan so ake nuna mana a cikin addinai da ake yi a duniya ko wanda aka taba yi da kila yanzu ma babu su wanda Allah ya fi so shine musulunci kun gane wannan in an ce wannan aldin ta addini lil jinsi ce insha Allah ana fahimta fa yadhharu bidhalika fadlu hadha ad-din kun ga tanan wurin falalar addinin musulunci ta bayyana kuma dama wannan littafin sunansa fadlul islam wannan babin sunansa babu fadlul islam wanda kuma abin da yake so ya nuna mana shine falalar musulunci a kashin kansa tsakanin sauran addinai ko kuma falalar da musulunci yake da ita akan mabiya addinin musulunci wanda waɗannan abubuwa biyu kullun kar mu manta su muna karanta wannan littafi to nan kun ga wacce ce kenan ta farko falalar musulunci in aka kwatanta shi da sauran addinai to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi a wannan hadisi wa mahabbatullahi jalla wa ala lahu da cewa Allah madauki yana son addinin musulunci alwajhu thani fuska ta biyu ta wannan ma'ana din shine mu ce annal alifa wal lam fihi huna lil ahdi ya zama cewa alifun da lamun din nan ta ta'rifi ce kawai lil ahd ma'ana dan abu ne da kuka riga ma'ana ana ga ya mana wani abu ne da muka san shi shine al ahd din waddinul ma'hud shi ko addinin sananne da aka san shi huwa dinul islami shine addinin musulunci to nan me ake nufi kun gane da wancan ma'ana in an kace ahabbud dini ma'ana ahabbul adiyani ai kun gane to in kuma al din nan ba ta jinsi bace sai zama addinin musulunci nan da kuka sani to da shi ake to in aka ce ahabbud dini ila Allah to me ake nufi tunda dai duk musulunci muke magana a nan to shine sai ce in muka fassara wannan cewa alif da lam din nan lil ahd ne to sai mu ce
abinda ake nufi da addinin anan shine khisalul islami ayyukan musulunci mana a ayyukan musulunci wanne Allah ya fi so ya fi san alhanifiyya as-samha saukin hali da saukin yanayi kun gane bambancin mufassarar a kowace ma'ana ko to shine abin da zai ga mana filla filla yanzu الوجه الثاني أن الألف واللام فيه هنا للأهد والدين المأهود هو دين الإسلام فمعنى هذا الحديث على هذا التوجيه على هذا التوجيه أكن ونم توجيه أكن ونم بصر أكن ونم بيان ونم معنر معنر ونم حديث شيني أحب الإسلام إلى الله الحنفية السمحة مسلم جند الله يفسه شيني الحنيفية السمحة شيني أبين ديكي كان ديدي كما سنمي سوكي يعني كنغا ننكو إن أنتي كنغا كبا أتوا أحب الإسلام كوكو سيدي أتي مي أكي نفتوا أحب الإسلام أحب خصال الإسلام شيني سيكي شوا يعني أحب خصال الدين ما في صيور دبيئون الدين شيني خصال أيوكان الدين صفوفين الدين dai kun abubuwan da suka tattaru suka yi addini duk shi ake nufi da khisal elements factors duk yana cikin ma'anar abin da ake ce ma khisal sifofi shi ake nufi dai da khisal khisal jam'in khis abin nan khisla guda ɗaya khisla jam'in su shine khisal sifofin addini dabi'un addini halayen addini ba za ka ce ruhulai ba kawai abubuwan da su suka hada abinda ake kira addini shi ake nufi da khisal an fahimci abu ma'ana kenan kamar ka ce a cikin ayyukan addini baki daya da kaza da sallah da azumi da zakka da hajji da rukunan nan da imani da komai da komai wannan abu Allah ya fi so Allah ya fi san abinda yake kan daidai kuma ya fi sauki ai kun gane ma'anar abin ta wannan gefe to sai yake cewa ahabbul islam ila al-dini wa al-mu'minin ko yani ahabbu khisaliddini alladhi huwa al-islam ila Allah jalla wa ala abinda Allah yafi so shine al-hanifiyatu as-samhatu wa khisaluddini mutanawwi'atun su ko dabi'u da halaye da siffofi na addini ai suna da yawa nau'i ne daban-daban shine ma'anar mutanawwi'atun nau'i ne daban-daban wa umuruhu lamuran addini har yanzu kathiratun suna da yawa wa shara'i'uhu shari'o'in addini muta'addidatun daban-daban suke ga sunan dai adadi daban-daban fa ahabbuha ila Allah dan haka wanda Allah yafi so jalla wa ala shine al-hanifiyatu ya'ni ma kana ala wafqi sunnati shine ma'anar hanifiyya nan abinda ya dace da sunna shi ake nufi da hanifiyya nan wa kana samhan sahlan ya zama rangome ne kuma mai sauki ne to wannan shi Allah ya fi so nan kafin mu je ga bayanin da malamin yake in ina so mu fahimci abin sosai in insha Allah in kun gane abin da yake so gaya mana wannan ya nuna mana fa'idar sanin larabci a wannan harkar ilimin addinin musulunci gaba ɗayanta wannan ma'anoni guda biyu kowanne za su zama gaskiya ko ne da ma'anarsa in aka ce al din nan ta jinsi ce kun ji ma'anar ma'ana a cikin addinai da suka faru a duniya wanda Allah ya fi so shine islam to wannan ba sai ka je kana cewa a cikin islam din da kaza da hali kaza da hali kaza ba yauwa in kuma ana zancen addinin musulunci da shi kadai ake zance to shine sai kuma a shigo cikin san sai a ce a cikin sa da menene Allah ya fi so ai kun gane abu to anan wace ma'anar ce tafi dace mana da siyakin wannan littafin ta farko ko ta biyu duka duka ne ita ta ma'anar jinsi ƙuruƙuru take ba rikici cewa addinin da Allah ya fi so a cikin addinai shine musulunci fa zahara bidhalika fadlul islam shikenan falal musulunci ta bayyana to idan kuma na biyun ne khisalul islami shine sauki da rangume shi Allah ya fi so
to ashe siffa ce ta musulunci ya zama yana da sauki ko in ku musulunci addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne mai sauki to wannan yana nuna falalarsa cewa ashe addini ne wanda yake yafi sauran addini tunda akwai sauki a cikin sa ko yauwa to sannan sai ke cewa fa Allahu jalla wa ala don haka Allah madaukaki lam yaj'al ma yuhibbuhu min shara'i al-islam fi al-asari wal aghlali Allah bai sanya abin da yafi so a cikin shari'o'i da ayyukan addini ya sanya su a cikin wahalhalu da kukumi ba inda muka yi magana akan su ga sauran addinai an sa musu asar an sa musu aghlal mu ko ba a sa mana ba don haka in muka dauki wannan ma'anar ta biyu to ga ta inda ma'anar falalan islam din za ta bayyana yau aw fi ma huwa shadidun ala al ibadi Allah bai sanya abin da yake so a cikin addinai da shari'o'in sa su zama cewa fi ma huwa cikin abin da zai zama shadidun mai tsanani ala al ibadi akan bayi ba yanzu da zuwa ga a ce a baje kolin addinai ko wannan addini su zo su rika tutiya da abin da suka fi damuwa da shi yanzu idan bai hude ya zo mai zai nuna tsanani da wahala ko ba ka ba haka kike san shi ma zai nuna abin da zai nuna kenan musulunci kuma sai nuna sauki to anan wannan addini ne fi wanda dan adam a dabi'arsa inda zai fukarkata zuwa gare shi zai fukarkata zuwa ga sauki dan haka wannan ya nuna mana fadlul islam to sai yake cewa bal ahabbuhu ilayhi jalla wa ala abinda Allah ya fi so ma kana samhan wa sahlan abinda ya zama rangume kuma ya zama sauki shafi daga ba yace idan a yace idza tabayyana zalika to in wannan abun ya bayyana gare ka ka gane shi ya kai mai karatu fa bihasabi tafdili aw tawjihi kalimati din yakhtalifu ma'na ahab gurgudan fifikon ko tawjihin fassarar da aka bi wa kalmar addin to gurgudan wannan gurgudan sabanin mai ake nufi da ahabbu din yanzu ya zamu gane kalmar ahabbu sai mun ga fahimtar kalmar addin yanzu mun fahimci kalmar addin mun gane ta za ta dau ma'ana biyu ko lil jinsi ko lil ahad to in mun gane wannan ne maganar ahabbu za ta fi bayyana a gare mu kun gane zance ne gidi gashi zai ƙara bayani sai sai fa'ala al ma'na al awwal to yanzu muka dauki ma'ana ta farko wace al lil jinsi yawwa wa huwa an ad-din lil jinsi cewa addini kalmar din ana nuna al din ta ciki ta jinsi ce to takunu ahabba lafazin ahabbu da ya faɗa ai haka yake a lafazin hadisin ko ahabbu dini ila Allah to ahabbu din nan af'alu ce bi ma'ana maf'ul ba la ta'amal ala babiha to wannan ma ya komar da mu zauren larabci ko a larabci akwai abin da ake ce ma ilimin sarfu ko morphology shi ilimin sarfu yana koya mana yadda kowace kalma ina ne asalinta kuma ya za a gano abubuwan da suka hada ta components din da suka hada ta ko a gano istiqaqin ta shine derivatives ta ina aka ciro ta daga ina aka deriving wannan kalma da wannan kalma to wannan shi kuma yana ilmantar da mu ƙara fahimtar larabci da ya kamata akwai kalmomin da suke zuwa a tsarin larabci ana cewa suna kan babi kaza yanzu misali ita wannan da muke magana akan ta ahabbu in ka tsefe ta ka fede ta za ka sa ta a layin af'alu ne akwai wazani da malaman nahwu sarfu suke sawa kowace kalma tana da wazani tana da wani kofi ko mazubi da ake zuba ta iya nan take yin daidai idan kalma ta zo akan af'al to abinda balarabe ke fahimta a cikinta shine yana fahimtar fifita wani abu akan wani abu
shine ake ce matafdili shine tafdili to shi tafdili ya zo akan wannan wazni a larabci a sarfu ana cewa af'al ala sigati af'al sai zama an sa hamza din ta tafdilin ce sannan kuma tunda harafin asalin ko kalmar asalin ta thulathiyya ce to sauran harufan guda uku dayan fa'ul kalima dayan kuma ainul kalima dayan kuma lamul kalima kamar yadda suke cewa kun ga anan in ka dauko ahabbu zakai mata af'al ya zakai ga hamza asali ce a kalmar ko to anan za a sanya ta za a batta da yadda take sannan akwai ha'un sannan ba'un guda biyu ce saboda shadda mun gane yawa tunda akwai shadda amma asalin babun babun af'al din ne to amma tunda dama haka ake fadar sa da baki a rubuce ne in ka zo zaka rubuta shi da sigar wannan ka sa shi a wannan tsari kamar da suke sanya shi ka sa ahab bi ma'ana af'al inda mutum ya san sarfu ya san me ake nufi anan to abinda ake so a nuna maka shine yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ahabbu dini ila Allah to nan ahabbu din nan tana aiki ne a mazubinta a wazaninta koko ta zo da wata ma'ana mallan yace mana nan gaskiya in dai mun dauki alif da lam din nan ta jinsi ce to af'al ba akan babinta take ba nan sai dai kace af'al ne bi ma'ana maf'ul kamar da an mata mana ma'ana abubuwan da abinda Allah ya fi so shine kaza domin me yanzu idan muka ce a cikin addinai wanda Allah ya fi so wanda Allah ya fi so sai kace musulunci to ma'ana kenan sauran ba ana son su kun hango abu kamar yanzu idan kace a cikin tsakanin yahudu da kirista yahudanci da kristanci da budda da hindukiya da waye duka wannan tarkacen kace musulunci ahabbu ila Allah in kace musulunci Allah ya fi so nan maganar fifiko ne bayan an yi ittifaki akan wani base guda daya ko an hadu akan cewa duk Allah yana son su amma ya fi son musulunci to kai yanzu mun yadda haka ake nufi yawa to dole ne sai shi yasa malamai sai suka ce to dole mu cire af'al anan daga aikin ta ba af'al bace dan haka af'al ce bi ma'ana maf'ul ma'ana mahbubud dini abin addinin da Allah yake so shine islam shikenan Allah ya sa mun gane to shine abin da yake so abin sai na wa alaikum salam yawa yayi daidai ai dama haka wannan yayi daidai tambayar dama ai a kowace ka'ida ta larabci ana samun exceptions ka san exceptions ka karanta larabci yawa to shi yasa kai tambayar ko akwai wannan yare ma ko na hau ko wannan english grammar zaka ji an ce ga ka'ida kaza amma kuma akwai exceptions yawa to wannan yana da cikin exceptions ne yau a ce asalin ka'ida idan af'al tazo to tana nuna wannan superlative tsarin ne ka fahimci abin da ke nufi fifi ta wani abu akan wani abu a ce wane yafi kaza kamar yadda a turanci ake cewa wannan abu kaza is better in kana kwatanta abubuwa biyu in kuma kana so ka nuna abin da yafi kowanne kwata-kwata ka ce best ko ba haka ba to a larabci akwai wannan amma shi idan har kaga abun ba zai kwatantu ba sai ka ce an yi amfani ne na kalmar amma ba haka ake nufi ba saboda idan ka zo kwatance da dokar larabci in ta ce karo da ta addini wace za ka ɗauka ko ai sai ka ɗauka addini ko to anan gani muka in muka fassara abin da wannan ka'ida ta larabci akwai matsala a addinance kamar mun ce kenan Allah yana son yahudanci Allah yana son kiristanci sai malamai suka ce kai ba zai yiwu haka ba kowa don haka ashe wannan af'al ce ta zo a wannan tsari amma fa ba a babinta ce aiki ba ga ma dalilin nan malamai ya kawo mana a Qur'ani ma akwai haka shikenan sai mu huta to sai ya cewa bi ma'ana maf'ul ya'ani abin nufi mahbubud dini ila Allah
abun son addini ma'ana abun so na addini a wurin Allah abun so na addini shine ma'anar mahbubuddin ma'ana in dai addini ne wanda Allah yake so to shine kaza kaje kuma akwai bambanci kace addinin da Allah yake so da kuma addinin da Allah yafi so akwai bambanci ba sai in maimaita ba yawa to wannan ma'anar ita ce daidai kace addinin da Allah yake so shine musulunci to sai kici mahbubuddin ila Allah alhanifiyatu samha lian aladyan allati sabaqat domin kuwa addinan da suka gabata ba'da maji'il islam bayan zuwa musulunci laysat mahbubatan lillahi jalla wa ala ma'ana bi maji'il islam daga zuwan musulunci to Allah baya son su daga ran da Allah ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo to tun daga ranar Allah bai yadda da kuma ayyuhudanci ba Allah bai yadda ayi kristanci ba musamman ma dai kristanci kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine addinin da Allah yake karba me yasa ya zama lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke da rayuwa a Makka in ana yaki tsakanin daular Rum da kuma Farisa in labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Rumawa sun ci nasara da shi da sahabbai sai su ta farin ciki suna murna saboda a lokacin kristanci shine addinin da Allah a lokacin ne yadda da shi ko yafi kusa da tauhidi mun fahimci wannan zancan yawa amma su kuma Farisa fa a lokacin ma suke suna bautar wuta kun ga da shirka da ahlul kitabi da mushrikai da ahlul kitabi su waye suka fi kusa da addini ahlul kitabi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi karkata zuwa ga ahlul kitabi shi yasa hatta asira malamin suke ambata cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka ya fi sha'awar muwafaqa da ahlul kitabi yakan saki gashin sa haka gaba ɗayan sa yayyo baya yadda ahlul kitabi suka yi amma daga baya bayan yayin hijira lokacin da Allah ya umarce shi ya rika sahaba musu sai ya dauki abinda ake cewa mafarqu tafriqir ra's sai a raba gashi gida biyu wannan yayin nan wannan yayin nan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fi son haka saboda ya saba ma ahlul kitabi amma da kafin ya zama yana saba musu haka yake da gashin sa irin nasu mun fahimci wannan to kun ga ashe kenan saboda me saboda a lokacin addinin su koda batacce ne to dai Allah ya fi son sa akan sauran to amma abin da muke zance yanzu shine daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo tun daga ran da aka aika shi a matsayin manzo to duk wani addini kuma Allah baya son sa kristancin da da Allah yake so kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to an rufe kofar daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kristanci ya zama bataccen addini duk wanda ya yi shi ya mutu a kansa bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai karba ba shi yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu la yu'minu bi illa dakhala an-nar yace babu mutum ɗaya a zamanin yanzu da yake da rai da zai ji labari na yaji nazo a matsayin manzo sannan ya mutu bai imani da ni ba yace ko bai hude ne shi ko kirista ya mutu bai imani da ni ba yace sai ya shiga wuta haka duk wanda yazo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai bai musulunci ba to Allah ba zai karba addinin sa Allah sa kun gane wannan to shine alaikum assalam na'am da yake mene kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin zuwa musulunci eh na'am ya taba eh ina nufin addinin annabi Isa yawa ka gane yanzu ware da gaske sau da yawa ai nakan faɗi wannan amma jumlatan haka a dunkule akan faɗi cewa a zamanin da yanzu misali kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke kan addinin da koda a gurbace yake shine yafi kusa da gaskiya sune kristoci wannan shine ke nufi koda a gurbace yake amma sun fi kusa da gaskiya kuma a lokacin nan ai akwai waɗanda suke kan addinin na gaske din wanda shine annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi ba wanda aka gurbata ba me yasa Salmanul Farisi lokacin da ya baro Farisa
yazo ya taho Madina yana neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canje canjen addinin nan da har yazo ya karbi addinin Kirista shugaban Kiristan a lokacin shi ya gaya masa akwai addinin zamanin yanzu yana nan yazo ka je ka bincike shi kaga ai saboda shi yana cikin wadanda suke bin addinin yadda yake a zamanin Annabi Isa yawa amma a lokacin duk da haka wasu suna kiran su duka Kiristoci kawai abin da nake nufi kenan jazakallahu khair to muje ina ne sai ki cewa li annal adyan allati sabaqat domin ku addinan da suka gabata ba'da maji'il islami bayan zuwan musulunci laysat mahbubatan lillahi jalla wa ala to fa ba abun so bane a wurin Allah su din wala yartadi jalla jalaluhu min ahadin Allah kuma ba zai yarda min ahadin daga wani mutum daya an yadina biha yayi addini da wannan addinin ba Allah ba zai yarda wani yayi addinin yahudu ba Allah ba zai yarda wani yayi addinin krista ba bal la budda an yadina bil islami tilas ne yayi addinin musulunci fa idza kana kadhalika in ku haka ne lamarin yake fala tuqaddaru ahabbu annaha af'al ala babiha to ba za mu kaddara ahabbu ta zama akan babinta da wazininta na af'alu kuma ta zama ta yi aiki akan babinta ba ta yadda zai zama yanzu misali dan ku gane dai abin sosai idan mutum yana da yaya da yawa sai ya fi son daya ai kaga in ka tashi ba da labari cewa zaka ce ai a cikin yayansa kuwa wane ya fi so wannan ma'anarsa shine me yana son dukansu amma dai ya fi son wannan dole ka tabbatar masa da wani abu wabin nan me ake cewa abin nan qasim mushtarak yawa abinda aka yi tarayya a kansa asalin soyayya ta asali da aka haɗu a kanta sannan kuma sai wani ya fambanta da sauran aka fifita shi to idan muka zo yanzu muka yi amfani da ahabbuddini mun ce addinin ana nufin jinsi kuma muka ce af'alu ahabbun nan zata yi aiki akan wannan babi to ashe mun nuna kenan akwai qadrun mushtarak bainal islami wa ghairihi min al adyan fi mahabbatillah cewa akwai wani abu da ya hada sauran addinai tare da musulunci cewa duka Allah yana son su wani gurgudo amma dai ya fi son musulunci to shine shi lalle wannan ba zai zama ba ba daidai bane dole ne ya zama cewa fala tuqaddaru don haka karka kaddara ahabbu dinnan annaha af'alu karka sata ai wannan layin na aikin af'alu za ta yi maka ala babiha akan ai babinta bal yakunu ma'anaha abinda ma'anarta take nufi shine mahbubuddin sai ka ce mahbubuddin inda Allah abin addinin da Allah yake so mun gane au ila Allah ko abinda Allah ya fi so zo amana abin addini soyayye zuwa ga Allah ma'ana wanda Allah yake so shine mene alhanifiyatu as-samhatu to tambayar da malam yake yi to ashe kenan an karya ka'ida an fita daga ka'idar larabci ko wannan muka ce eh haka ne an karya ka'idar larabci saboda me saboda larabcin a nan gurin zai karya ka'idar addini ko duk da yake kuma ba ma iya wannan ba a larabcin akan yi haka ba matsala bace cewa fadin hakan a larabci ba kuskure bane domin gashi a Qur'ani mun samu misalin sa ni a Qur'ani ma an yi amfani da irin wannan tsari din kuma akan wannan babin ba ina zancen yake gashi sai ce wa kaunu af'al kasancewar af'al wannan af'al din ku rika sa mata alamar quotation dan ta zama ba wata kalma ce mai wata ma'ana ba ma'ana wani abu ne da yake nufin wani abu daban kalmar af'al kasancewar ta la takunu ala tafdili bata nuni bata kasancewa akan babin ta na tafdili na fifita wani abu akan wani abu hadha kathirun fi lughati wala ai da yawa a lugar larabci ana yin sa fa innaha litafdili fi asliha ita a asalin ta abinda take nuni gare shi kenan ta fifita wani abu akan wani abu wannan shine asalin aikin ta lakin sai dai kuma kad takunu li ghairihi ta iya zuwa wani lokaci ga wata ma'ana daban ba wannan ma'ana ta tafdili ba fi mawadi'a kathiratin a wurare daban-daban masu yawa kuwa gashi yace ka qaulillahi jalla wa ala kaman fadin Allah madauki da yake cewa
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. أصحاب الجنة أن الجنة يومئذ أرانا وترانا ينتاشم قياما خير مستقرا سنفع الهيري وجمة بترس وأحسن كما سنفع مقيلا وجن كيلولا ولنكن شاء بترانا شيني مقيلا أنا وسمع لما سنة فسر رشد مقيلا ما أنا مقنا wannan me farko da me ayat take nufi ai kun ga wannan mun samu khairun ko an ce ashabul jannati ɗan aljanna khairun sun fi tunda da ma san lafazin khairu ana amfani da shi ne akan sigar me shi wannan abin nan fi'lun ne bi ma'ana af'al shi haka yake zuwa shi kuma fi'il ne amma ma'anarsa af'al haka suna ne shi yana zuwa da wannan wazanin amma ma'anarsa fifitawa duk inda kaji an ce hadha khairun min hadha wannan yafi wannan ago ga tafdili ne ko to yanzu gashi an ce yan aljanna sun fi wajen me sun fi alheri wajen matabbatar su saboda me ina ne gidan su aljanna ne gidan su to wa suka fi sun fi yan wuta kun gane abin to shi da malamai suka ce wannan wurin asali ba fifi ba tsakanin yan aljanna ne da yan wuta ake nuna yan aljanna dama sun fi don kama an bata baki an ce da aljanna ya fi don wuta dama ba ajin su dai ba don haka nan khairu ba ta zo akan babin ta na tafdili ba kawai ana so a nuna cewa yan aljanna matabbatar su ta alheri ce domin dama ba fifi ba so ake a ce maka aljanna ta fi wuta ba fun ci abin domin dama wannan abin babu bukata kamar an bata baki ne a ce maka aljanna ta huta Allah sa mun gane to haka nan wa ahsanu maqila sai ce yani khairu mustaqarrin min ahli an-nar gani khairu mustaqarrin wurin su shine matabbacin da yafi na yan wuta lakin hal inda ahli an-nar khairu to yanzu yan ahli an-nar suna da khair tunda ba su da khair ba bukatar ma ambace shi dan haka ashe ba wannan ake nufi ba yanzu an fahimci abin to sai ce la sai ce wa ahsanu maqila haka nan ahsanu maqila ai ahsanu maqilan min ahli an-nar shine wurin baccin rana fiye da wuta yace hal ahli an-nar yakunu indahum maqilun hasan yanzu shi ɗan wuta suna da wani maqilun ma mai kyau babu ma mai kyau ballanta na a kwatanta tunda nan dan an ce hasan wannan shi ma a babin ahsan ne to wannan yafi wannan to tunda suna su asali ma ba su da wurin da za su yi baccin ranar har ma malamai anan suna tattaunawa wai shin ma akwai bacci ma aljanna ko babu bacci akwai an ce babu ba bukata to ba ana bacci ne dan an gaji ko aljanna ba gajiya hutu daɗi ne kawai gaba ɗayansa ba yankewa da ka baka bukatar kai bacci saboda baka gaji ba ba kwakwalwa ce take wani aiki da take son ta huta ba stress duk fa abin da zai dame ka babu shi a aljanna ko menene shi kar ka cire komai duk wata damuwa babu da ka shi yasa malamai suka ce ba a yin bacci ba bukatar sa sai suka ce abin da ake nufi nan dama shi ma mustaqarrin dai ake nufi wurin saboda akwai zama da za a yi akwai kwanciyar da za a yi ko da ba sunansa bacci ba domin bacci yana raba ka da in kai bacci to an raba ka da ranka an cire maka wani jin daɗin kuma kai kwaɗan aljanna asali shi ne ka ji daɗi daga farkon rayuwa duk inda za ka komai a cikin daɗi kake ba wani lokaci da za a rage maka shi a ce kana bacci ma an yanke maka wani daɗin baka ji shi ba wani zai ce to ai shi ma baccin daɗi ne wannan a mizaninmu na ɗan adam ne saboda a nan ne a duniya saboda akwai nasab akwai wahalhalu akwai mashaqqat to muna buƙatar a samu muna buƙatar hutawa can ko baka buƙatar sa dan aljanna fa komai nasa kammalalle ne haka Allah yake kammalawa shi yasa kun ga hatta a shekaru haka ake dawo da mu shekara daidai wa daidai ba wasu yara ƙanana sun mutu to haka za a mai da su manya
daidai wadina daidai 40 haka shekarun 40 haka 35 zuwa 40 lokacin tsakiyar sanin me ake cewa dadi baka kuma gaji da jin dadi ba to haka zaka dawwama a cikin sa mata ba haihuwa ba haila ba kazanta ba majina ba komai haka namiji duk dani an tabbo da nagula so a tabbo abin da ake so to mai addu'a gaba da Allah ya sa mu samu aljanna baki Allah ya sa mu dace to mu je dai mu kyale wannan mu yi karatun maqilan din to shine sai yake cewa la fayakunu idan ma'ana qawlihi ahsanu maqilan abin da yake nufi da ahsanu maqilan shine yani hasanun maqiluhum cewa wurin abin nan din su mai kyau ne wurin hutun su mai kyau ne shine kawai abin da ake so a fada yace wa kadhalika fi qawlihi ahabbu ad-dini ila Allah huna to yanzu dawo man ya ga mana wannan me ake nufi da ahabbu da af'al zata yi aiki a bamin ta ko ba zata yi ba to yanzu muka dawo kuma mu ji fassarar wannan hadisi akan wannan kaida din sai ce wa kadhalika fi qawlihi ahabbu ad-dini ila Allah huna a wannan hadisin yani mahbubu ad-dini ila Allah al-hanifiyatu as-samhatu abun addinin da Allah yake so shine al-hanifiyatu as-samha allati hiya al-islam shine musulunci shi kadai yake so yawa wa ala at-tawjih ath-thani to yanzu mun ji to da sauran lokaci ko mun ji ina son ai kun ga dai mun hada bin kabar abu hudu muke tattaunawa yau mun ji ma'anar addini ta bangare biyu idza kana alif wal lam mene lil jins mun ji kuma idza kana al alif wal lam lil ahd sannan kuma muka zo kan menene ma'anar ahabbu to ahabbu musanyata akan halin farko shine idza kana al alif wal lam lil jins idan kuma alif wal lam lil ahd to shi mana da ma'anarsa daban to shine zamu zo mu zo mun gani to sai ke cewa wa ala tawjihi thani yanzu da kenan yan mun fahimci idan akan tawjihin farko ne to mu cire ahabbu daga aikin ta bata wannan aiki yawa kawai ana so a tabbatar mana cewa addinin da Allah yake so shine musulunci shike abin da ake nufi kenan wa ala tawjihi thani a tawjihi na biyu an yakuna ad-dinul maqsudu bihi ad-dinul ma'hud addinin da ake nufi shine addinin nan dai da aka sani wa huwa al-islam shine musulunci fa yakunu to anan ahabbu abinda ake nufi da ahabbu ahabbu zata zama ala babiha tana aikin ta yadda ya dace ana fifita wani aiki ne akan wani aiki yawa yani ahabbu khisalil islam a cikin ayyukan musulunci dabi'un musulunci halayen musulunci da mutum yake aikatawa wanda Allah ya fi so akan sauran wa shara'i kun gani ko wa shara'u al-islam ila Allah ma'ana shari'ar musulunci wanda Allah ya fi so jalla wa ala shine al-hanifiyatu as-samhatu kun yake nan anan zaka ce Allah yana son sallah Allah yana son azumi Allah yana son zakka Allah yana son birrul walidain Allah yana son kyautatawa makoci amma duk waɗannan abubuwan wanda Allah ya fi so shine sauƙaƙawa kun ga anan an fidda wani hali ne akan wani hali an fifita shi to anan ahabbu ababin ta take a larabci take aikin af'alu insha Allah an fahimci abin to sai ke cewa wa hadha huwa alladhi fahimahu al-bukhari kun ga fiqhun bukhari kenan isi wannan ita ce fahimtar al-imam al-bukhari haythu awrada al-haditha fi kitab al-iman shi yasa ya dauko wannan hadisin yasa shi a kitabul iman li yadullu ala yusri ad-dini awwalan na farko dan ya nuni akan saukin addini to ashe addini mai sauki ne in ku addini ya siffantu da cewa mai sauki ne to ya fifita akan sauran addini don haka ya dace a sa wannan hadisi a babu fadlul islam wa anna aysara ad-dini ahabbu ila Allah kuma cewa addini ne fi sauki to shi Allah ya fi so wannan shine al-Imam al-Bukhari yake so mu fahimta kuma dama kamar da malami ya ambata me yasa al-Imam al-Bukhari ya sa wannan hadisi a kitabul iman saboda ya nuna mana cewa imani ya tabaadu imani
yanki yanki ne al imanu mene kame da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bib'un wa sittuna aw sab'una me shu'ba yawwa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shi imani yanki dai har 63 ne ko 73 ma'ana kai 60 wani abu ne ko 70 wani abu haka imani yake ma'ana sallah imani ce azumi imani ne gaskiya imani ne bashashatul wajhi imani ne dauke wani abu marar kyau daga kan hanya imani ne abubuwan imani ga sunan da yawa a cikin su kuma gurgurdan hadisan da suka zo a kansu ai akwai wanda Allah ya fi so sama da wani mun gane to wanda Allah ya fi so shine dacewa da sunna da kuma saukakawa shine abin to wannan abun ita ce shine wannan ma'anar ita ce al-Imam al-Bukhari ya hango ya sanya wannan hadisi a kitabul iman dan ya nuna mana kenan ai anna aisara ad-din احبه الى الله جل وعلا وليدل كما دومين يا قال نونا من على ان الاعمال من الايمان سوى ايوكا suna cikin imani wannan kuma me da raddi ne ga murji'a wadanda aqidar su aiki ba cikin imani su a wurin su imani kai shine ka yadda da akwai Allah ko baka taba sallah ba zaka shiga aljanna haka suka ce kun ga kuwa sallah menene aiki ne aiki ne kuma ko a qur'ani Allah yake nashi imani ko wama kana Allah li yudhi'a imanakum ko ga nan yana magana akan sallah ne qad nara taqalluba wajhika fi as-sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram kun ga wannan ayan ne ai ko Allah mudiki sai kun da yana zancan akalli al-qibla ay sallah sai waɗanda suka yi sallah zuwa baitul maqdis kafin a saukar da wannan ayar sai mu iya ƴaƴansu suke tambaye to mu iyayen mu sun mutu kafin a saukar da aya a juya a kalli maka a daina kallon baitul maqdis yanzu yaya sallar su tayi ko bata yi ba sai Allah ya saukar da wama kana Allahu liyudhi'a imanakum Allah bai kasance zai lalata imanin ku ba kun ga ko zancan sallah ake amma Allah kira shi imani ashe sallah imani ce don haka wannan dalili ne a gurin malaman ahlus sunna akan cewa aiki imani ne mun fahimci abu wannan da jisna cikin dalilan da malamai suka ambata a wannan baki to ina ga nan din ya kamata mu tsaya saboda zancen da zamu shiga kuma wani sabon zancen ne abinda zai zama mana magana yanzu kun ga farkon hadisin wannan hadisin ya karkasu kashi uku mun yi magana akan ta'aliqan da aka faɗa a ciki me ake nufi ta'aliqi muka magana mustalahul hadis yau kuma maganar addini maganar alif da lam a ciki maganar nahwu ce da maganar ahabbu maganar wazanin sarfu ce yau mun yi maganar larabci to kuma darasin gaba sai ya zama akan ainihin me ake nufi da sauki a addini din shine al-hanifiyya me ake nufi sannan kuma sauki a addini da yadda ya zama abin yabo shine abin da zai zo mana bi idnillahi ta'ala a darasin gaba daga sai mu tsaya anan ko insha Allah muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana fahimta Allah ya sa abin nan da muka ji ya ba mu ikon amfani da shi da sauran ma abubuwan da muka karanta muka ji Allah ba mu tabbata akan addinin musulunci wanda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi har zuwa ƙarshen rayuwar mu Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Allah biya wa kowa bukatun sa na alheri Allah ya mana albarka da tagomashi a wannan rayuwa ta mu muna addu'a ta musamman duk wanda yake zaune a wannan wuri Allah ya sa mu aljanna baki daya Allah ya tuna mana ran da muka yi wannan darasi a aljanna a ce mun gan mu muna tattaunawa har mutuno cewa wata ran mun yi maganar aljanna a wannan darasi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ga wannan lokaci haka nan wanda ba sa nan ma Allah mu dauki riskar da su da falalar wannan aiki mai kyau Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowa dacewa akai hali da muke ciki muna fata Allah madauki yassare mana shi Allah kuma ya taimaki shugabannin wannan kasa akan yin abin da ya dace a kowane yanayi dukkan abin da bai dace ba Allah ya nesanta tunanin su daga gare shi Allah kada ya bar su da dabarar su da tunanin su Allah ya ba su dacewa da tawfiki cikin duk abin da za su aikata wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك